Jam'iyyar NNPP za mu rike ta yi gyara. Assalamu alaikum jama'a. Matsayina na Abdulmalik Bauna mai jam'iyyar Shuwafi. To dan Allah muna son goyon bayan mutane. Ƙarya ne ba ma yi. Zo wannan wani ku yi haƙuri. Ba ma yi. Ƙarya ne. Yan yaudara ne. Ka ji mutane ba mun da su. Nan in kuka ci zaɓe in kuka ware ba mu ƙara ba su san garin mu hakura mu kyale su. Dan gidan Baba Safara dan jam'iyyar ku ne tunda ya kare za kuka ce za a kai shi Ingila. To dan daraja Allah jama'a muna son ku ba mu lokaci daya. Da wanda bai shiga makaranta ba, da matan aure, dan Allah za mu tarar za mu ba su kiyan ɗinki da abin saƙa. Ya haƙuri mu naku ne. Mu naku ne dan daraja Allah ku ya haƙuri. Neman matasa alƙawari zan ɗauke su aiki. Yawwa jama'a, dan Allah yana fatan kun ji wannan abin da muka faɗi mau gaba ɗaya. Wallahi, raka shi ne, lalle na tare hannun Allah. Ya jikin nan ya matsa. Ina yake? Yana ta kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka shi daɗe kai hakuri. Kai hakuri ranka shi daɗe. Ranka shi daɗe. Abin da ya wari kenan. Honorable, yana kana kuka da girman ka? Ka zo ka yi biyayya mu muna da maganin wannan matsalai. Wallahi tallahi akwai maganin kuna so. Ƙarya kake dan jam'iyyar adawa, ƙarya kake kayi kaɗan, ƙarya kake dan jam'iyyar adawa. Ranka shi daɗe jibiri ga shi wannan uban me zai iya tsinana mana? Ɗan iska matsiyaci. Ya kake matsiyaci? Wata ƙasa ce wa mu kai ɗan lela ba yanzu ka zo da rigar banza za ka ci kana da magani? Honorable to kai kaji. Wallahi kai ladabi ka aishi magani ko kake ba wata maganganun da za ka zo ka ga mana. Ni ba ruwa na honorable. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya ta riko da kaji daɗe. Yanda ba ku yadda ba ranka shi daɗe. Ɗan samari. Ranka shi daɗe. Ka san halina. Allah ya ka riko. Jami'an nan ta ku babu Allah kirki. ya ka riko ranka shi daɗe. Kada in je mu samu damuwa da kai. Na rai in dai magani ne. Kuna alƙawari ku saba. Ba dan lele kake so Dan warke ba. samari. Ba dan lele kake so warke ba. Ban san mu samu jayayya Ba da dai kai. dan lele kake so warke ba. Eh. In dai ka yadda da ni. Ranka shi daɗe Ka ƙarya san yake ka wuce halina. mu sai ranka shi daɗe. Maji daɗi. Kakka Ka zamo yadda da shaida. ka wuce mu sai Ka ranka san shi daɗe. halina. Samari yanzu kana tabbatar maganin nan zai aka same shi. Ranka shi daɗe kada ka biya ta wa'annan. Idan maganin nan bai ba za mu ɗauki mataki. Na yadda. Dan Su wa'annan samari. ranka shi daɗe. Kana tabbaci. Sai kana da abin lasa kan nan suke bin ka. Ranka shi daɗe. Maji daɗi. A ranka shi daɗe ka wuce mu In baka so ni hayan ta ranka shi daɗe. Ya haƙuri, ya haƙuri ɗan Ba ku so samari. yin ta, ka wuce mu sai. Ina za mu jira ka ɗan samari. Yanzu abin da za a yi ga inuwa ku jira ni za a ɗauko To magani. dan Allah muna nan a taimaka dan Ba Allah. ranka shi daɗe. A taimaka mu, a taimaka mu. To na gode. Na gode. dai. Na gode, mun gode. Baka lafiya dan lele. Baka lafiya ɗan lele. Baka lafiya dan Baka lafiya ɗan lele. Baka lafiya dan lele. Baka lafiya. Ɗan samari kana ɗan samari. Na dawo ranka shi daɗe yanzu. Allah taimaka mu ɗan lele tashi. Kwantar da hankalin ka ranka shi daɗe kamar ya tashi ne. Warke ya insha Allah ranka shi daɗe. Ya. Ɗan samari. Ɗan samari. Ina magani. Na baka lafiya. Ɗan lele. Na baka lafiya. Ai ranka shi daɗe. Sannu dan lela Allah baka lafiya dan lela Allah tare koma dan ka dan lela. Yawwa. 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 Ranka shi daɗe a tado shi magani ya kan kama. A tado min shi. Tado shi. Yawwa. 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 Ka shigo ranka shi daɗe zai miƙe. Yawwa. Yawwa ɗan lele. Maji daɗi ya tashi. Wallahi ya tashi. Ya tashi wallahi. Dan Ɗan lele. samari me ka bashi? Eh? Me ka bashi ɗan samari? Ai na gaya maka ranka shi daɗe sirri ne wannan. Alhamdulillah Ai ɗan bari samari. ka ga sirrin. Na Ai gode, bari na ka gode. ga Nuna min sirrin ɗan Ga duk samari. wani mai nema ya zanna lafiya a ƙasan nan. Wannan shine sirrin. Wane ne wa? Wannan shi ɗan lele na. Wannan shine maganin. Wannan shi Jafar Wannan Aliyu. shine maganin. Alhamdulillah. Duk mai nema ya samu sauki a ciwon shi da waraka.
ka samu abinci ya wadata. Alhamdulillah. Yunwa ta kare, kishin ruwa ma ta kare kai. Duk me ne ma ya ci gaba da rayuwa cikin nishadi. To ga maganin nan. Alhamdulillah dan samar nagode. Nagode wannan ne maganin dana. Ina da shi nagode. To ka zo ka kyala waccan tagajan din jam'iyyar taka ka zo mai tsami bai gaskiya. Wallahi dan samar na dawo. Ka tuba? Na tuba nagode dan samar. Assalamu alaikum. Yanzu dai kowa ku yaƙuri mu zo mu bi jam'iyya mai kayan daɗi saboda ni jam'iyya ta yi min rana ta yi min magani akan cewa kowa zaɓi Jafar Aliyu ko ba kamar jam'iyyar NNPP za mu rike ta yi gyara. Al'umma duka sun amsa maraba da mai kwandon daɗi. Kwandon daɗi ku rike sakona. Jabar sana wasu ya ce abu za mu kuma yi daga tijjani na gandu. Jam'iyyar NNPP za mu rike ta yi gyara. Al'umma duka sun amsa maraba da mai kwandon daɗi. Jam'iyyar NNPP za mu rike ta yi gyara. Al'umma duka sun amsa maraba da mai kwandon daɗi.